Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya umarni da dukkan nau'i na aikin alkhairi, kuma ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma ina shaida lallai manzanmu kuma ba manzan Allah bawan shi ne kuma manzan shi ne. Allah ka ƙara daɗin tsira da salati ga manzan Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da shi da iyalansa sahabbansa. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah kuma za ku ji tsoron Allah kuma za ku samu alkhairi da jin daɗi mai girman gaske. Ya ku yan uwan musulmi, yana daga cikin tushen musulunci umarni da abin da zai tabbatar da dukkan wani abu da zai inganta da kawo gyara a gidaddaji biyun nan, duniya da lahira da ƙasa, duk da abin da ya kasance tare da shi da zai zama barna a addinance da kuma duniyance, kuma da wannan ne hakan ke samuwa ga mutane farin ciki da rabauta da aminci da amana. Allah maɗaukacin sarki ya ce, ku yi taimakekeniya akan biyayya ga Allah da takawa, kuma kada ku yi taimakekeniya akan aikata sabo da gaba. Kuma lalle yana daga cikin mafarin waɗannan abubuwa biyu da suka gabata, kuɗaituwa akan kaddarorin garuruwa da amfanin gama gari ga musulmai akan hanyoyi da gurare da lambuna da wajajen ajiya waɗanda hukumomi ke samar da su don amfanin mutane kuma don gyaran kowane unguwanni. Lallai musulunci yana zaburar da taimakawa tare da haɗin gwiwar musulmai gaba ɗaya, kuma yana tunkuɗe abin da ke samar da su ta gare su. Allah maɗaukakin sarki ya ce, kuma ku yi aiki na alkhairi ko za ku rabauta. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ce, tabbas na ga wani mutum yana shiga aljanna ta dalilin wata bishiya da ya sare a tsakiyar hanya wadda ta kasance tana cutar da mutane. Muslim ne ya ruwaito shi. Kuma cikin wani hadisi mai tsira da aminci ya ce, mutum ya kasance yana tafiya tsakanin hanya, ya samu kututture bisa hanya sai ya kawar da ita, sai Allah ya gode masa sannan kuma ya gafarta masa. Bukhari da Muslim suka ruwaito. Taron musulmai, Allah mai girma, lalle wannan wasu abubuwa ne mutum ya ku mutane musulmi. Lalle gusar da cuta ko abin da zai cutar bisa hanyoyin mutane kyautatawa ne wanda Allah maɗaukacin sarki yake so. Allah maɗaukacin sarki ya ce, lalle Allah yana son masu kyautatawa, kuma aiki da wannan wajibin hanya ne, wato haƙƙi ne na hanya. Yana daga cikin siffofin masu imani, kamar yadda mai tsira da amincin Allah ya ce, imani yana da rassa sama da 70 ko rassa sama da 60. Mafificinta shine la ilaha illallah. Mafificinta shine la ilaha illallah, mafi kankanta kuma ita ce kawar da cuta akan hanya. Muslim ne ya ruwaito shi. Kuma gusar da cututtuka da makamancinsu yana daga cikin amfanar da musulmai bisa hanyoyi da wasunsu. Sadaka ce da mutum yake gabatarwa da kansa. Manzon tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, kuma ɗauke cuta akan hanya sadaka ce. Bukhari ne ya ruwaito shi. Kuma a cikin sahih Muslim, lallai annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, an bijiro min da ayyukan al'ummata mai kyau da maras kyau, sai na samu kawar da cuta akan hanya na daga cikin kyawawan ayyukansu. Ku yi hanzari da gaggawa ya bayin Allah wajen tara waɗannan lada da aikin mai sauƙi daga abiha suna shafar duka gudanar da wannan daga cikin abin da cutar zai dawo mutum. Ku kiyaye wajen taimakekeniya mai kyau da kuma aiki bisa kowane irin gyaran da amfanuwarsa zai koma ne ga mutane. Ahmad ya rawaito cikin Musnad, lallai annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, duk wanda ya fitar da wani abu akan hanyar musulmai wanda zai iya cutar da su, Allah zai rubuta mishi lada na wannan aikin,
kuma duk wanda aka rubuta wa lada don wani aiki to zai shiga aljanna. Bayan Allah, haramun ne akan musulmi ya kirkiri cuta da wani abu makamancinsa, kuma abin cutarwa yana da ire-iren ta kowane fuska cikin amfanar da musulmai gaba ɗayansu. Allah maɗaukacin sarki ya ce, kuma waɗanda suke cutar da muminai maza da muminai mata ba tare da sun yi wani abu ba to ko tabbas sun ɗauki kiran ƙarya da zunubi bayananne. Kuma haƙiƙa manzon Allah ya lalata cewa yana daga cikin haƙoƙin hanya kawar da cuta a kai. Kuma a cikin ƙawa'idoji na shari'a akwai wata ƙa'ida babu cuta kuma babu cutarwa, kuma ita ce ƙa'idar annabta mai girma da daraja. An hana musulmai samar da cuta ko ƙirƙirarta ga musulmai da abubuwan da za su amfani da shi da hanyoyin da sauran wuraren suka ta'allaka da rayuwarsu. ‘Yan uwa musulmai, kuma lalle yana daga cikin abubuwan da suka zama wajibi akan musulmi ya lazimce su ne cewa lalle ne ya kwaɗaitar bisa ga bawa duk wani abu da ke cikin sha'aninsa, lalle ya kawar da cuta da makamantansu daga kansu da kuma cikin dukkan wasu matakai na rayuwa, kuma kada ya yi sako-sako da kowane irin tsari daga tsarurrukan tafiya waɗanda su ne sababin haka. Allah ya, kuma kada ku jefa hannayenku cikin halaka. Kuma yana cewa, kuma ka kwaɗaitu ya ɗan uwa musulmi a kuma ne gaggauta, kuma ka guji duk wani abu da zai iya komawa zuwa ga uquba mummuna daga faruwar abubuwan marasa kyau. Kuma yana daga hakan bisa hanyar kwatance shagaltuwa da abubuwa da za su isar ga yabawa shugabanci. Nawa ne suka zama saɓanin irin haka, suka zama dalilin cutarwa da kirkire-kirkire munana da nisantar zance mara tushe da gaggawan da wani tsarin dokoki ba zai shafe ta ba. Sassauci bai taɓa shiga cikin wani abu face bayan sa ya kasance abin yabawa. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, duk wanda aka haramta wa tausasawa to haƙiƙa a haramta masa alkhairi gaba ɗaya. Da wannan ne duk yake tabbatar da abincin gaba ɗaya. Ina faɗin wannan magana kuma ina neman gafarar Allah da ni da ku da sauran musulmai daga dukkan zunubi, kuma ku nemi gafarar shi, lalle shi mai gafara ne mai jinkai. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halicci sammai kamar yadda ya dace da shi. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, girmamawa zuwa ga sha'anin shi. Kuma ina shaidawa lallai annabin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bawansa ne kuma manzansa ne. Bayan haka ya ku yan uwa musulmi, ka kiyaye duk wani abu da zai zama sababi wajen hawa a gare shi da kuma faɗawa hatsarurruka da yan uwa musulmai ko cutar da su da fuskar cuta a zance ko wani aikace. Annabi yake cewa duk wanda ya taka wani abu ya shigo da shi cikin masallatayenmu ko kasuwanninmu kuma a tare da shi akwai mashi, to ya rike mashi kuma ya damƙe hannunsa ta wani mai fili akan wani abu ya samu musulmi daga cikin abin da ya shigo da shi na cutarwa. Bukhari da Muslim suka rawaito. Kuma annabi yake cewa ku ji tsoron masu tsinuwa guda biyu. Sai suka ce, ya manzon Allah, su wane ne masu tsinuwa biyun nan? Ku ji tsoron masu tsinuwa biyu. Sai suka ce, ya manzon Allah, su wane ne masu tsinuwa biyu? Wanda yake tsugunin akan hanyar mutane su. Kuma ya inganta daga gare shi yake cewa duk wanda ya cutar da musulmi akan hanyar sa to tabbas tsinuwa ta wajaba a kansa. Kuma lallai daga cikin mafi kyawun ayyukan daga cikin a wurin Ubangiji
shine yawaita salati ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Tsira da amincin Allah su tabbata. Allah ka ƙara daɗin tsira, Allah ka ƙara daɗin tsira da albarka akan annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata, da akan alayensa da sahabbansa gaba ɗaya. Allah ka gafarta wa musulmai da musulmai. Allah ka gafarta musulmai da musulmai, da rayayyu daga cikinsu da kuma matattu. Allah ka gafarta wa magabata musu wanda suka shaida maka da kaɗaitaka da annabinka kuma da manzanci. Allah ka saukar musu da yardarka. Allah ka gafarta musu zunubansu. Allah ka kankare musu munanan aikinsu. Allah ka yadda da mu kuma ka yadda da mu. Allah ka yadda da mu, ya Allah ka yadda da mu. Allah ka kare mu kuma ka kare musulmi ta gaban mu da kuma bayan mu, ta hagun mu da daman mu, ta saman mu da ƙasan mu. Kuma muna neman tsare da girmanka da masaurinka. Allah muna roƙonka lafiya ga musulmai a kowane lokaci. Ya Allah ka ba mu mai kyau a duniya, ka ba mu mai kyau a lahira, kuma ka kare mu daga azabar wuta. Allah muna neman ka tsari daga gare ka. Allah ka ba mu hankalinmu, Allah ka ba mu hankalinmu, kuma ka kare mu daga sharrin kawunanmu. Allah ka taimaki shugabanmu. Allah ka rubuta mai lafiya da lafiya. Allah ka sa daga cikin wanda shekarunsu suka yi nisa kuma aikinsu ya kyau. Allah ka taimaki yariman shi zuwa ga abin da kake so ka yarda. Allah ka taimake shi. Allah ka taimake shi. Allah ka taimake shi. Allah ka taimake shi akan dukkan alkhairi. Allah ka tace da shi zuwa ga duk wata gyaruwa, ya Allah. Allah ka taimaki dukkan mutanen. Allah ka haɗa musulmai akan alkhairi. Allah ka haɗa musulmai akan alkhairi. Allah ka haɗa musulmai akan alkhairi. Allah ka ba zuciyoyinmu tsoron Allah. Allah ka tsarkake su, kai ne mafi khairin wanda yake tsarkake su. Allah ka sanya mu zama mabuɗin duk wani alheri da kuma marufin duk wani sharri. Allah ka samu daga cikin wanda suke son musulmai kamar da suke son kansu. Allah ka samu daga cikin wanda suke son musulmai kamar da suke son abin da yake kansu. Ya Allah ka saukar mana da ruwan sama. Ya Allah ka saukar mana da ruwan sama. Ya Allah mu mabukata ne zuwa ga rahamaka. Allah mu bukata ne zuwa gare ka. Allah ka shayar da mu. Ya Allah ka shayar da mu. Ya Allah ka shayar da mu. Ya Allah godiya gare ka take. Ya Allah godiya gare ka, godiya take. Ya Allah kai ne mai arziki, muna roƙonka ƙari. Allah muna roƙonka ƙari. Allah muna roƙonka ƙari. Ya raye ya tsaye, ya kuma da ku ambace shi zai ambace ku, kuma ku mai tasbihi safe da yamma.